Assalamu alaikum. Dan uwa, kafin mu fara bidiyon mu ina roƙonka da ka dan iyo ƙasa kaɗan ka danna wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda zaka na samun sababbin shirye-shirye. Ka kammala? To na gode. Insha Allahu yau za mu yi bayani akan wasu muhimman abubuwa guda 7 a WhatsApp masu ban mamaki. Kada ka tsallake wani sashe daga cikin wannan bidiyo, kuma ka bi step by step da muka bi domin ka ga kai nasara. Yauwa, ku biyo mu ku ga yadda ake yi. Mun gode. Bayan ka yi download na WhatsApp Pro, za ka shige shi kamar haka. Bayan ya gama buɗewa, sai ka shiga wannan 'yan ɗoguna guda 3 na sama, sai ka shiga privacy. In ka shiga privacy zai nuna maka fuska kamar haka. Abu na farko shine hide last seen. Idan ka buɗe wannan, to za ka kasance ko da yaushe online. Ma'ana duk lokacin da wani ya hau profile naka a WhatsApp nasa, kawai zai dinga ganin ka ne online, kuma ya daina ganin last seen naka. Abu na biyu shine hide status view. Ma'ana duk lokacin da wani ya ɗora status kai kuma ka buɗa, to ba za a nuna sunanka a jerin waɗanda suka buɗa mai status ba. Abu na uku shine hide forwarded tag. Idan ka buɗe shi wani ya turo maka message kai kuma kai forwarding nasa, ba zai gane cewa kai forwarding na message nasa. Sai abu na 4 shine hide blue tick. Idan ka buɗe wannan, ko da mutum ya turo maka message kai kuma ka buɗa, to ba zai gane cewa ka buɗe message nasa ba. Sai na 5 shine hide second tick. Ma'ana wannan alamar good din da take fita a ƙasan message. Idan ka buɗe wannan, ko da mutum ya turo ma message, ba zai ga wannan alamar good din ba ta ƙasan message. Sai abu na 6 shine hide blue microphone. Amfanin wannan idan ka buɗe shi shine idan mutum ya turo maka audio message, to ba zai gane cewar kai play din wannan audio message din da ya turo maka ba. Sai abu na ƙarshe shine hide typing. Amfanin wannan duk wanda kuke chatting ba zai ga kana yin typing ba, kawai sai dai ya ga message ya shigo. Yauwa, yanzu ka kammala duk wani seti, kawai sai dai ka dawo ka dora daga inda ka tsaya.